الملكتي أنني محمد سجانا يا سجانا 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 بروح القلوب مشروفتي إذا جينا شرطا ليوب أمر التمسي يا ربي على النبي كهوب shugaba addini kakan namu wanda yake ake sauraro ya zo ya zauna saboda a ci gaba da wannan abin da ya zaunar da mu wanda bai cika da kowa ba shi ne rashi na hadimi shehuwayin shehu musa gana an karanta ƙur'ani kafin ma ya shigo ƙur'ani iri biyu yanzu za a kai a karanta wasu ba ba a karanta wasu ba shirye-shirye da yake yana nan manya ta su sanarwa ɗan su a ci gaba da shi sallu a yadda mai kare العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سورة البقرة مدنية وهي 286 آية بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب في هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون اللهم اجعلنا منهم الله العظيم قبلك مولانا رسول النبي المصطفى صادق الأمين وهو أصدق القائلين ومصدقين ولن ولا جعلك من الشاهدين وبه يؤمن المصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورضي الله عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ثلاثة وزبير وسعد وسيد عبد الرحمن وابي بكر الجراح وحمزة ولا باس وجابر وعقيل ولا سن ولا حسين وفاج وتاجت واسد وانصار ومات المؤمنين وهدي الله على اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اجمعين وهدي التابعين اللهم اجعلنا مولانا من المؤمنين اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واسرى به صدورنا ويسر به امورنا ووفقنا لما في رضاك عنا اللهم اجعل القران العظيم امامنا قائدنا الى الجنه ولا تجعل والفنا سائقنا الى النار اللهم اجعل القران العظيم شافيا مشفعا فينا ولا تجعل ماخلا مصدقا فينا اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا اللهم ارحمنا بالقران العظيم اللهم ارحمنا بالقران العظيم اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعل فيه من وذكر الحكيم اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وعلاوته انا للعتاب للابتغاء مرداتك اللهم ما قلت بي علينا من قدا فجعلنا حكمة ورشدا ربنا اتنا من لدنك رحمة وهي لنا من امرنا رشدا ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واتانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تهملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم
فآمنا ربنا بغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا ما وعدتنا على عافيك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك غفور رحيم يا ربنا يا خالق لا يعلم قل بيننا وبين كل سالم يا ربنا يا خالق لا وعلم قل بيننا وبين كل سالم يا ربنا انت ترى ما قد جرى واقسم بقال من علينا جسرا يا ربنا جلنا بالفرج ونجينا من ذات معالج وامدنا علينا منهما كلامنا صلاتك ونا لفيها يمني اللهم ارسلنا بعينك التي لا تنا اكرمنا بكرمك الذي لا يوام وجعلنا في جوارك الذي لا يفهم ولا يدام انا دربك في نور الهدى ونعوذ بك من شرور اللهم اكفنا هم يا شيخ اللهم اكفنا هم بما شئت اللهم فينا هم بما شئت اللهم انك يعلم بأدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وهاجرنا وغائبنا وخولنا وعبدنا وتائهنا وعاصينا اللهم اغفر لنا اجمعين وتوفنا مسلمين وانصرنا في زمرة النبيين والصديقين شهداء وصالحين واكفنا ما همنا وما لم يهمنا من امور الدنيا والدين وكف عنا اجل المعتدين ولا تجعلنا فتنة قوم ظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح خاتم الماء سبقنا سلا حق الحق الهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله اقدم قلال العظيم سبحان ربك رب العظيم يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المكتوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة إلى أرض الشيخ موسى غانا اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه واكرم نزله واسقي مدحاله وكسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب اللهم ان كان محسنا فزد به ثانيه وان كان مسيئا فتجاوز سيئاتي اللهم لا تحرمنا اجره ولا تبتلنا باله بسير صلاه الفاتح صلاه الفاتح اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء وقل لقد فرغت مما سبق ناصر الحق الحق الهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله اقدم قدر العظيم اللهم اغفر لامه محمد وارحمهم واعف عنهم واكرم نزلهم واسقي مدحهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا والذنوب اللهم ان كان محسنين فزد في احسانهم وان كان مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تبتلنا بعدهم قل هو الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد malice la dan karatu da aka karanta da addu'o'in nan duk da aka karanta Allah kai zuwa ga shi Sheikh Alhaji Musah Gana Allah sa ya huta amin Allah sa a ƙarshen wahalar sa kenan صلاه الفاتح اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما اقول لك الخاتم ما سبق ناصر الحق الحق الهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله اقدم قلال العظيم malace mutuwa biyu ne akwai mutuwan sha'awa akwai mutuwan jibilla
jibilla shine shehu Musa yayi mutuwar jibilla shine shehu Musa yayi amma wofi shawati ya riga yayi wannan barace Alhaji Musa Allah ya kai barace Hadi ne da shawar bai dole ne ta da ya hidima ma shehu malace Alhaji Musa Gana ya hidima ma shehu shehu yayi magana shehu yayi magana wanda suka yi hidima sun daɗin kai wanda suka yi mini hidima sun daɗin kai wanda suka so ni ma sun daɗin kai wanda suka so ni ma sun daɗin kai ba mai suna shehu shehu yace ba mai suna faci mafi daɗin kai face mafi daɗin kai ba mai suna ba mai suna shi mai daɗin kai sai kuma mai daɗin kai ala tu yami na innani la yuhibbu siwa akhsani wa akhsu fi ali mudiya af'al tafliili af'al tafliili shehu bai rufi da shi haka shehu bai rufi da shi haka mafi daɗin kai mafi daɗin kai shi ke suna shi ke suna mai daɗin kai ma mai daɗin kai ma shi ma yana suna shi ma yana suna mafi daɗin kai na suna mafi daɗin kai yana suna mai daɗin kai na suna mai daɗin kai yana suna mun ce mafi daɗin kai a'a malace in nace mafi daɗin kai shehu ya ce mafi daɗin kai shehu ya ce mafi daɗin kai af'alu tafliili af'alu tafliili ke amma shehu bai nufi da shi hakan nan amma shehu bai nufi da shi hakan nan har ma sa'idun ma yana har ma sa'idun ma shi ma shi ma shi ma ya so ni shi ma ya so ni mafi daɗin kai ya so ni mafi daɗin kai ya so ni mai daɗin kai kuma ya so ni mai daɗin kai kuma ya so ni Zabasarin ya so ni. Zabasarin ya so ni. Zabasiratin kuma ya so ni. Zabasiratin kuma ya so ni. Takbir. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Allah kara mana son shi. Allah kara mana son shi Ibrahim. Zanje da tala. Amin. Amin mala. Amin mala. Shehu magaji Annabi ne. Shehu Maulana magaji Annabi ne. Wani abin. Mala ce wani abin. Komin malin tanka. Komin malin tanka. Ba ka yi faɗi. Ba ka yi faɗi. Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya daga sifofinsa. Ya daga cikin sifofinsa. In ka tambaye shi abu. In ka tambaye shi abu. Shi ce gashi. Shi ce gashi. Yana daga cikin sifofin Annabi Muhammad. Yana daga cikin sifofin Annabi Muhammad. Ya nemi abu wurin Allah. Ya nemi abu wurin Allah. Komi komi bai da dama. Ba komi ba hannu komi ba hannu komi a ba hannun kowa. Ba kuma hannun kowa ba hannun kowa ba hannun kowa ma sai Allah. Na mala. Halitta duka bai da wani abu ba. Halitta duka to bai wani tasiri. Shine mai shi nake cewa. Shine mai shi nake cewa. إذا شيء من الخير إذا شيء من الخير إن كان من الخير رمضان الله إن كان من ولا أبو أول الله آه رمضان الله رمضان الله سيد الله سلام لم ينع لم ينع رمضان الله بيني سنتا رمضان الله بيني سنتا أنا الخيري أنا الخيري شيء أنغو شيء أنغو سيد الله كفونغو كفونغو Allah kare lafiya. Ina da sifa Annabi Muhammad. Ina da sifa Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ina ne mu aburin Allah. Ina ne mu aburin Allah. Wani halitta kuma bai da magana. Wani halitta kuma bai da wani magana. Na'am mallam. Shine mai shine yake cewa. Shine mai shine yake cewa. Wa kullu muradin minhu. Wa kullu muradin minhu.
وكل مراد منه وكل مراد منه دعاء بالنفي دعاء بالنفي دقاء النبي دقاء النبي بيسابوا abin da ya nufata a wurin Allah bai sabawa bai sabawa wani halitta bai da bai da magana ciki dai ke nan mun ji wallahi abin da ka nema wurin annabi abin da ka nema a wurin annabi na baiwa na kyauta ce gashi sallallahu alaihi wa sallam saboda shi Allah ya sa mu yi koyo da Annabi Muhammad. Sai sa malam yana mana addu'a. Yace Allah ya sa mu yi koyo da Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah mai kyauta ne. Manzo Allah ya fito. Minal qaumi. Daga shashin waɗansu mutane. Su waɗannan mutanen nan. Ba su tozarta haƙƙin kowa. Waɗannan mutanen da ya fito cikin su. Mutanen da ya fito a cikin su. Lahum sharafun Allah ya ba su ɗaukaka. Sun ɗaukaka. A wurin Allah. Asnahu. An kana. Minhum. Kasancewa annabi daga cikin su ne shi ya ƙara musu girma Allah ya ƙara musu annabi Muhammad shehu ya ce fa ɗau yamini kaunu yamini kaunu Alkaunu halitta duka ɗau yamini suna bin damana ne ko mai malantakanka baka iya faɗin wannan kaunu duka abin da ake ce ma kaunu halitta duka ɗau yamini suna bin damana ne Amma yace maganar gadan nayi akan abdan ina bawan Allah musawwada da Allah ya shugabantar da ni ko mai malantakanka baka iya faɗin wannan magana sallallahu alaihi wasallam Allah ya ƙara musu shehu Alhaji Musah Allah ramushe shi Allah sa ya huta kuma sauran halifofin shehu baki ɗaya Allah ya ji ƙansu Allah ya ramushe su Allah ya ji ƙansu mahaifinsa kuma Allah ya ji ƙansu halifofin shehu duka Allah ya ji ƙansu Allah ya ramushe su فقرت صلاة الفاتح اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أقول لك الخاتم لما سبقنا صلاة كل حق ولا أدين إلى صلاة المستقيم ولا أدين إلى قدر بلا أدين إلى زين أراجي موسى نعم السلام عليكم وعليكم السلام أكرمك الله نعم سلام أيام أراجي موسى jikokinka da nanan da waɗanda suke Kaduna su suka bada mata yassara suka ce ka ƙara musu addu'a Allah ya haɗa hankulansu Allah ya zaunar da su lafiya su kuma wannan hanya na hidiman shehu Allah ya sa su gaje shi ya ƙara musu soyayyar shehu Ibrahim fatiha da salatu wannan kudi ajiya aura ta bayar ta sha ba malam da kuma Alhaji Rudi dan sarki Shaibu ce wannan taro Allah ya tabbatar da alheri kuma da fof kuma sarkin Zango zai samu shekara 20
Assalamu alaikum. A farko wannan rashin da muka samu namu na duniya baki daya saboda Ghana, Nigeria, Senegal wannan rashi nasu ne kuma kowa ya san Nigeria, Ghana da Senegal kowa san matsayin su a duniya yanzu wannan rashi kuma da muka samu dalilin yaje kaulaha mu samu wannan riba har mu samu wannan ubana mu ya zama hadimin shehu na karshe ajiya naji shehu Malam Usman Nuhu Sharbutu yana ce mai shine babban hadimai wannan magana ne wanda yake yana gura khatimu shi ya kulle kofar nan na hadimanci yasa wannan dalilin zuwa shi kaula kuma dalilin wannan bawan Allah ne ya wanda ya sani a wannan lokacin wanda kuma bai sani ba kai yanzu ya sani dalilin national chief imam shi yasa shi wannan marigayi ya tafi kaula har ya samu farko ya je ya zauna wuri Shehu Ahmad Tijani Innas dan Shehu wanda yake kowa ya san yana suke da malam har Shehu Ahmad Tijani ya zo da shi wuri Shehu yace Shehu na kawo maka da ka rike shi da amma kamin ya je wannan kauran chief imam shi ya cire kudin kwatakun shi ya biya mai kudin mai ko jirgi jirgi lokacin jirgi yake shiga ya biya mai kudin jirgi har zuwa kaula ashe mu akai wasu ka ji gaskiya eh ke za wannan minka ileka ne jiya na fai da shehu eh minhu ilaihi ne abin daga gare shi ya fito kuma ya komo zuwa gare shi shi yayi wannan hidiman karshe kuma sai aka samu wanda yake eh yayi hidima kofar ɗakin shehu ya zama ashe daga cikin jinin shi ne daga wurin shi ne shi yasa akan wannan magana muna gode da national chief imam now jiya kuma shekaran jiya da muka je muka gaya mai ga abin da ya same mu muna gaya mai shi yake nashi ne shi yasa duk abin da ya gani nan shi ya dauke ya ce wanda ya dauke ni uba ni ma na dauke shi uba ɗa wanda ya dauke ni uba na dauke shi ɗa shi yasa wannan national chief imam ba abin da za mu ce mai shi ne mu ce mun gode mu ƴan gidan Hajiya Saude ba muke da godiyan ba godiya ne na duniya baki daya zuwa gare shi Allah saka da shehu Allah kiyaye mu da shehu Allah ja zamanin shi Allah taimake shi Allah kara mai lafiya Allah sa mu raka da juna wannan shine dan karami eh sako da muke da shi eh te mun gode mun gode mun gode Allah taimaka wannan kudi sarkin kaɗa shi ya aiko da wannan kudi ya ce Alhaji Musa Ghana Shehu Alhaji Musa Ghana mai zumunci ne yana biyo su har Sokoto da shi da Sidi Hassan shi ma Allah shi kanshi ya gaida su sasa na ya ce babu abin da a fi a cikin Alhaji Musa sai godiya ya je ya yi ta'aziyya na Sidi Hassan kwana uku da shi ma Allah ya dauke shi Allah ya ji kanshi Allah ya ramushe shi akan da salatul fatih Allah musalli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa aqul kullu khatim ma sama waladi la sa'a fa mustaqim wa ala alihi wa qadarihi wa qadari lazim to ina ji yazo
liman amma na addu'a to liman ce a ƙara fatiya a ciki alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim na bi ai mana addu'a fatiha salatul fatih اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح واقول لك نتبع سوق مسلمين على أبيك قدره من قدره من عزيز وانا الحاج بلا نزوه وانا الحاج بلا يا يوم الحاج حمزة عثمان شيا كود وانا كودي بس أيوة أقارا الحاج موسى شيخ الحاج موسى دانا الدعاء الله يجيك إن شاء الله رامش إن شاء الله سايهوتا ما لسي أكيد دام الصلاة الفاتح to alhamdulillah shi kanin namu Alhaji Rashid ya kawo kudi yace baban namu zai aiwa addu'a Alhaji Ma'auya farko dai yace Alhaji Ma'auya masoyin malam ne ki sa malam ya masa addu'a duk inda yake Allah ta bata mai da rahama Allah na'am to kuma wani yasa yace a ƙara mishi addu'a Allah jin kansa Allah ya ramshe shi Allah sa ya huta akan ta musu Fatiha salatul Fatih na'am ai shuru nan da suka yi annan to ai an yaba to shikenan to sallallahu alaihi wasallam ah sai bindike ne sai bindike ne eh sai bindike ne to za mu ba malin bala ka yabi annabi kan abin da yake malin mu ya saba ba shi ka yau sa a jinka kuma an takafi kaɗan safani ya wuti ya kwanta bari unsi bizikir makarfa marhamin ƙalbi wan nasi رسول السماء فوق السماء وإنه بما فتد الله وهو في عدلة القدس ألا حين لا عبد ولا شيء غيره فلم يوك من معنى ولم يوك من إنس وذلك أن الحق وهو إلهنا هو الحق لا تلغي سواه إلى غمس سير جعلي والوحي من كذوب فعلسي وآذن من الأجيال واليعم والإيس وأين سوى القدوس أين سواءه دائل أين يغني إلما من ذلك الإنس وليس هنا القدوس بالعلم إنما بأين الأما والساك والماك والتمس فتذكر الأما قد غمت ولم تذوق مدامة ولا صوت سوى ركض والعمس وغيرك وسكران اوتار مرشدا وذلك من ولد تقدس من لبس ومهما تحدثنا لسكون فعندنا قلوب التي انت قيد في ترسي لكل مقام ان ريت مقاله فليس سواء عاكل وارمسي دلال بذات الله دلال بذات الله عين الهدايه فإياك أن نقدام عدي الملاسي فليس بذوء من يمر وجاهله فلكي شيئا وهو يدور من شمس عليه صلاة الله ثم السلام هو وآل وصحبه في الحقيقة ينسي سيدنا محمد رسول الله جزاكم الله خيرا الله يسعدك على سيدنا الحاج ماما شاربتو شيخ ماك وانت امسى الدعاء بعد تبزما الى حكى بابي بعد كلي yace aiwa annabi salati ba ashe tunda shi ma yana bayarwa ya kuma da shi ma ya masa addu'a in ne yake bi na samu wa shi kuma Allah ya taimake shi Allah biya mai bukata to bala ci sallu ala annabi bala ta shi bane ko alhamdulillah na'am mala ki kan shi aiko ne ta mala waji kan kare ya aiko shi Sharifu dan jiki dan Sidi Hassan Sharif dan Sidi Hassan
shine na Sokoto ya bare ce ka kare ma Alhaji Sidi Hassan addu'a da Alhaji Musa Allah ya dada musu rahama Fata wa salatu al-Fatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal al-mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad al-Fatihi ma ughliq. Wal khatimi lima sabaqana. Nasrul haqq bil haqq. Wal hadi ila siratal mustaqim. Wa 'ala alihi haqqan fi daril ladzina. Na'am. Amin. Fatiha salatul Fatih. Ya kana bi yakna stayna la salatul mustaqim salatul ladzina ta'alayhim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ala al-Fatih wa sabaq wa sabaq la kula di salatul mustaqim. Dan kita jalan to. Malaci duka wanda yazo nan ubangiji Allah biya bukatun kowa wanda yayi alkhairi anan ya taimako a cikin wannan lambari shi mu Allah saka maji alkhairi malaci maluman mu da sarakunan mu Allah hada hankulan kowa baki daya malaci a karanta Fatiha wannan kudi dake hannuna mai martaba ne sarkin Zafarawa sarkin Zafarawa shi ya aiko da wannan kudi yace mallan kaiwa Alhaji Musa addu'a ubangijin Allah ya jin kansa Allah ya ramashe shi Allah ya sa ya huta a karanta salatul fatihi to an ba limamin zango kudi kaiwa mallan addu'a kai kuma kai san addu'an da zaka yi Alhaji Adamu Tufa Alhaji to Lima ce Allah ya taimaki malam Allah ya kara wa malam lafiya amin Allah ya kiyaye mu da shi amin akan ta fatiha da ilafi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ya Allah ko shi da fa'ida shi ko da budur ga hazal batul ladzi atamdu to alhamdulillah farko dai naji farko dina zo amadu farko dai mai martaba sarkin Zamfarawa Alhaji Ahmadu Manga shi ya bada kudi yace bana kai addu'a Sheikh Alhaji Musa Gana Allah jin kansa Allah ramashe shi ya kuma cewa iyayen sa nasar baki daya su ma sun je lahira a ji musu addu'a bayan haka kuma bayan haka Alhaji Adamu agent ya bada wannan kudi yace ayi addu'a yace Alhaji Musa Gana Allah ji kansa Allah ramashe shi Allah sa ya huta mai shigar shi shigar shi Alhaji Isaka Alhaji Isaka London shugaban Sule family na yau shi ya bada kudi yace ka amanta da uwar su kada amanta da uwar su Hajiya Saude Allah ya dada mata rahama rahman lahira da sauran ƴan uwanta maza da mata suka tawafa na Sule family duka sauran da suka saura Allah ya gaba hankulan su baki daya akan da salatul fati sai martaba sarki Adnan official town shi ya aiko da wannan kudi yace Alhaji Musa da kuma Alhaji Musa Gana da kuma Malam Wahabu Alhaji Buhabu Alhaji Tsoho Imam yace ayi musu addu'a ubangijin Allah ya jin kansu Allah ya ramashe su da kuma Alhaji Tsoho Liban ayi musu addu'a su ma Allah ya jin kansu Allah ya ramashe su Allah ya sa su huta salatul fati sayyidina Muhammad al-Fatih ma aqul lakal khatim ma sabaq ana sarahatu al-haqq al-hadi ila sa'at mustaqim wa ala ali qadal qadal azim kibo to so izo bara mala ya sa addu'a da da bara gudu ba to mala jibo ya bada kudi yace ka san addu'an sa wallahi wa Alhaji da bara addu'a ne ubangiji Allah jin kansa Allah wai Allah kara mishi Allah saka zo jibo akan salatul fati to mai martaba sarkin zango Alhaji Yahya Hamisu Bako yace dawa assalamu alaikum sarki na magana yace mun zama masu dadin kai mu duka da muke nan baki daya
shekara da dari da motsi gashi tare da yace wanda yake Allah ya mai baiwan shekaru da dama dade har dari da ɗan kai gashi nan zaune tare da mu kuma shin nan gina muna abinda mu taba sani shi ba kuma gashi kun muna ganin sa to Allah ya kara musu kungunin shekaru masu yawa da lafiya cikakke salatu al-fatih Allah masha Allah Allah sayyidina Muhammad al-fatih ba gud fatih to Alhaji Salo mai jigi yace aiwa iyayen mu addu'a da shi kuma Alhaji Musa gana addu'a da kuma sauran jama'a baki musu addu'a Allah jin kansu Allah rabu shi kuma Allah biya bukatun shi akan ta mai qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Eto. To shi Abdul Rashid Alhaji ma auya aton kudin da ya kawo ne cewa malam kaiwa baban sa addu'a baban mu addu'a yace Alhaji ma auya yace ya san tsakanin ka da shi ina zuwa ina hakuri sannan kuma shi da kanshi ya ce sasana ka san tsakanin kai da shi tsakanin kai da malam sasana sai sai ke so kai addu'a in kai addu'a ya so mu kuma iyayen mu ma addu'a sun gabata su ma kai musu addu'a Allah ji kansu Allah ya ramshe su Fatiha salatu al-fatih Alhamdulillah mai martaba sarkin zango an karba ke da Alhaji Haya Hamisu Baku farko yace yana gaida malam kuma yace ya tsaya a madadin family gaba daya yana ma kowa godiya akan wannan taro da aka yi rana ne na aiki akwai ma'aikata kowa ya bar sana'ar shi yazo ya zauna wanda kuma me shi ba zai tashi ba sai an ce an tashi mai martaba yace ina mu kowa godiya akan haka ce dan uwan shi kuma wanda muka yi zama domin shi Allah ya kara mai karamar lahira mai martaba yace wani mutuwan ina da ban sha'awa kamar yanda malam ya fadi
ba cewa Allah ya kawo mutuwa amma irin na wannan bawan Allah hadimin Shehu Ibrahim mai martaba yace Allah ya kawo mana irin shi bayan haka mai martaba yace maganar da zai yi na ƙarshe yace mala Allah ya ƙara mai lafiya irin malam a duniya yanzu sai an tona mutumin da ya kwashi shekaru irin wannan kuma yana tafiya lafiya lau ba sanda kuma yana karanta kananan littattafai mai kananan rubutu ba madobin ido wannan baiwa ne na Allah saboda haka mu mutanen sabon zango domin so duka so ne amma son kai yafi saboda haka bai cewa an karabi ku baki dai a mu mutanen sabon zango wannan kyautan mu ne da Allah ya mana Allah ya kara malan lafiya Allah sa malan ya raka mu ya raka mu ya raka mu ya raka mu akwai wanda suka kwashi shekara 250 Allah sa malan yayi haka na ya raka mu ya raka mu ya raka mu ya raka mu yamma ta bai ce ga kudi ya bayar zai ba kannin shi guda biyu da limamin ciki da malamin mu malan gambo dukkan su malan za su yi malan addu'a Allah ya saka malan alkhairi abubuwan da yake sarari da boye Allah ya gani mu ma mun gani Allah ya saka malan alkhairi malan gambo ga kudi malan yace wannan wa za a ba na wani ko wannan nawa ne ko to na gode malam sani kaga babban dana yayi ya eh ni ma ya bani akan wannan magana da nayi na gode kai ma Allah ya saka ma da alkhairi to inji dan wana malam gambo yace addu'an da zai yi ma malam wai ba addu'a zai yi ba wai malam na zo ne to me addu'an me za a yi mai kuma to halin malam guda zan faɗi malam gambo yace halin malam guda zai faɗi in ka zo wurin shi in yi maka alheri gobe ka komo kuma ya san kai ne ke kuma ya kara maka bai cewa ya ka zo kuma ko halin malam ne in kana in yana karanta ishiriniya sai ya tuna da yanda alfazazi ke cewa barahinuhu la tanqadi wa hibatu yana jinka wai haka yake barahinuhu la tanqadi wa hibatu wai haka yake to wani na kan tashi tuwa malam wurin Allah akbar in ka zo sai kara maka in ka zo sai kara maka wai ya bai cewa ya kazo kuma bai cewa sai kara maka halin malam kenan ba wani addu'a da zai yi lafiya kamar yanda sarki ya fadi malam su kai kuma me zaka ce da malam wannan addu'an karshe kenan fa malam sami su kai kuma me zaka ce da malam to shi malan Allah ya cika mishi gurin shi amin bukatun shi duka Allah ya biya mai amin salatul fatihi malam Musa a cika addu'a malam sai Allah ya saka maka da alheri to sarakuna za a cika addu'a أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بعدل إليه من ربي والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلم الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحملنا علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة على النبي